Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkar mu da sake saduwa da ku yan uwa masoya da abokan arziki. To, kamar yadda muka alƙawarta muku cewa za mu riga kawo muku shirye-shiryen mu kai tsaye dangane da sha'anunan rayuwa irin na yau da kullum. To yau ma din maudu'in mu akan wannan shine matsaloli na shugabannin mu na Najeriya da yadda suke yin halin ko in kula da irin halin da al'ummar ƙasa talakawa suke shiga. Za ka ga shugaba da bazarka yake taka rawa, ka zaɓe shi ka tura shi a matsayin wakilinka senate ko ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar jiha ko chairman da ma gwamno kai da shugaban ƙasa ɗungurungun, ai dukkaninsu talakawa ne ke zaɓar su. Babban abin bakin cikin anan shine inda za ka ga waɗannan mutanen ba sa nuna tausayi da jin kai ga waɗanda suka ba su dama suka zaɓe su. Sai ka ga shugaba ka zaɓe shi ka ba shi dama, ya je da bazarka yake taka rawa da kai yake bugun gaba yake wani kankama yana nuna shi wani ne, amma da zaran ya shiga majalisa ko kuma ya shiga gidan gwamnati zai manta da cewar ya yi maka alƙawura waɗanda kai da kanka, ba wai shi da ya alƙawuran ba, kai da kanka da kake sauraron su idan aka ce ka tuno waɗannan alƙawuran ka faɗi, wallahi za ka manta wasu. Amma su kasa cika waɗannan alƙawura, ba tilasta su aka ce su yi ba, illa matsayinka na shugaba idan kana so talakawa su zaɓe ka, ka zo da takaitacciyar gaskiya, ka zo da abubuwa waɗanda ka san da cewar duk yadda ta ɓaci dole ne za ka iya cika waɗannan alƙawura. Amma babban abin bakin ciki shugabanninmu ba wannan suka so ba, sun yi buƙatar shi ne su yi alƙawura domin su burge talakawa su zaɓe su ranar zaɓe. Bayan an zaɓe su za su je su ci su manta da cewar talakawan nan ne su ne sun ka taka rawar muhimmiyar rawa domin ganin cewa sun kai ga wa'annan madafun iko. To a yau a cikin wannan shiri na gaskiya ko ra'ayi muna so mu ji sahihiyar gaskiya dangane da ra'ayoyinku dangane da irin wa'annan matsaloli. Shin wace irin gudunmawa kuke ganin za ku iya bayarwa domin sawa wa ƙasarmu Najeriya shugabanni nagari masu cika alƙawari, masu riƙon amana, waɗanda ba su da ƙarya, waɗanda za su zo ko dai babu komai su kamanta alƙawarin da suka ɗauka cikin kashi 5 a ce sun cika kashi 3 aƙalla, kai ko kashi 2 suka cikawa da dama. Wani irin muhimmiyar gudunmawa za ku bayar a wannan ƙasa tamu ta Najeriya a yau halin da muke ciki domin samawa kanmu shugabanni adilai nagari masu cika alƙawari? Muna so za mu ba ku namba ku turo da sakonninku kai tsaye, ko kuma mun yi muku alƙawari a cikin kowane shiri za mu gabatar da sakonninku kuma za mu karanta su. Muna fatan za ku turo mana sakonku ta nambar da za mu bayar yanzu insha Allah a ƙarƙashin wannan bidiyo da za mu sakar muku. Shi ne na farko za mu sakar muku shi, sai ku turo da sakonku a cikin nambar da za mu bayar a cikinsa. Muna godiya da gudunmawa da kuke bamu a wannan gidan talabijin na online na YouTube, Sardauna Multimedia TV. Taku ce, muna alfahari da ku kuma muna godiya da irin gudunmawar da kuke bamu. Allah ya bar ƙauna, Allah ya bar zumunci. Don Allah kada ku manta, kamar yadda muka roƙe ku, ku danna subscribing, ku yi subscribing domin samun dukkanin bidiyoyi waɗanda za mu saki nan gaba kaɗan. A kowane mako insha Allahu rabbi za mu taɓo wani maudu'i mai muhimmanci wanda muke ganin cewar ya kamata a yi shi domin a samu maslaha a gare mu da ku baki ɗaya. Muna fatan gudunmawar da kuka saba bamu za ku ci gaba da bamu ita, 'yan uwa masoya da abokan arziki. Allah ya bar zumunci, Allah ya bamu ikon mu ci gaba da faranta muku kamar yadda muka fara, muka kuma ci gaba da faranta muku a koda yaushe. Naku, ɗan uwanku, masoyinku, Yasir Sardauna.